dan daga cikin dalilan da yasa ake rababuwa kungiya kungiya wannan kungiya tana zagin wancan wancan tana zagin wannan wannan yana kafarta wancan wancan yana mushrikantar da wancan wancan yana zindinkantar da wancan me yasa bayan kuma addinin ɗaya wato abubuwa guda biyar su suka janyo rarrabuwan musulmi abubuwa guda biyar abu na farko shine jayayya akan shugabanci da san mulki al'adar ɗan adam tun ran da Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya wa uban ƴan adam inni ja'ilun fil ardi khalifa ko ya gaya wa mala'iku to ɗan adam idan aka haife shi tun yana jariri in ka buɗe zuciyarsa za ka ga yana so a bi shi ɗan adam saboda shi khalifar Allah ɗan adam bai ƙi uwarsa da ubansa su masa biyayya ba bai ƙi ba a matsayinsa na khalifar Allah saboda haka abu na farko da yake janyo rarrabuwa shi ne jayayya a kan sha'anin mulki da kuma son shugabanci wannan shi ne abin da ya faru tun zamanin farko na musulunci bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan ka bi tarihi da kyau ka bi a hankali ka bi diddigi za ka iske dukkan rikice-rikicen a kan son girma ne da shugabanci da kuma neman mulki wannan shi ne ke ta tafiya har ya kawo wannan zamanin namu abu na biyu shi ne ƙabilanci abu na biyu da yake janyo rarrabuwan al'ummar annabi sallallahu alaihi wasallama shi ne shugabanci shugabancin awa shi ne ƙabilanci ƙabilancin nan na ƙasa ne ko kuma ƙabilancin na gari ne ko kuma ƙabilancin na yare ne ko kuwa ƙabilancin na kalan fata ne ƙabilar mu ta fi ƙabilar ku yarenmu ya fi yarenku ƙasarmu ta fi ƙasarku a garinmu ya fi garinku da sauran irin waɗannan ko kuma al'adunmu sun fi al'adunku da sauran maganganu da irin wannan kamar yadda larabawa mafiya su suka fi ɗaukar wannan har annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya musu la fadla li arabiyyin ala ajami wa la li aswada ala ahmara illa bi taqwa babu falala ga balarabe bisa ga ubawa wala ga baki bisa ja sai da tsoron Allah to irin waɗannan ƙabilanci shi ne abu na biyu da ya janyo rarrabuwan kai a ƙabilanci na ƙasa ko na gari ko na yare ko kuma na jini mu ƴaƴan suwaye ko ƴaƴan suwaye mu jikokin suwaye ko jikokin suwaye wannan dukka yana daga cikin abin da ya kawo rarrabuwan al'ummar annabi sallallahu alaihi wasallam na uku shi ne ƙabilancin mazhabobi mazhabin mutafita da kuma ra'ayoyi da ƙungiyoyi za ka iske duk wata ƙungiya da ka sani to tana ganin babu wata ƙungiya da take kan gaskiya sai ita kuma alhali rabuwan nan ba a cikin usulu ba ne a cikin rasali dama illar rabuwa shi ne a rabu a cikin tauhidi da a ƙa'idu wani ya ce shi sallar asubahi uku zai yi haka akwai matsala wani ya ce shi sallar la'asar biyar zai yi wani ya ce sallar azahar shida zai yi wani ya ce magariba huɗu zai yi wani ya ce sallar isha'i biyu zai yi to kaga akwai matsala amma babu wata ƙungiya daga cikin ƙungiyoyin nan na musulunci waɗanda suka ƙara sallah ko kuma suka ce Allah biyu ne ko Allah uku ne ko kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba shi bane ƙarshen annabawa duka an haɗu akan tauhidi la ilaha illallah muhammadur rasulullah kowa ya yarda da wannan sannan kowa ya yarda sallar asbahi biyu sallar azhar huɗu ne sallar la'asar huɗu ne magriba uku ne isha'i huɗu ne sannan kowa ya yarda da azumi na ramadan zakka da hajji kaga in dai an yarda da wannan ai sauran duk na fulfili ne misali mai yin ɗariƙa sai a ce mai ɗariƙa sai a ce wazifa a lazimi zikirin juma me kenan istighfari salati la ilaha illallah dan me suke yi dan ƙarin neman kusanci a wurin Allah tabaraka wa ta'ala na fulfili ne suke so su ƙara a cikin farillansu menene laifi a ce
sannan zaka iske rarrabuwa din na hudu. Dalilin rarrabuwa na hudu shine yin magana a cikin addini da ra'ayi ba da ilimi ba, ba wani dalili ba hujja, domin mafi yawancin waɗanda ake dogaro da su a wurin amsa fatawa to suna ba da fatawa irin wacce ransu yake so ne, ba irin fatawar da Al-Qur'ani ibada ba, ko ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ko sahabbansa ko kuma haɗin kan malamai. Hakanin istinbadi na hukunce-hukuncen addini, za ka iske mutum mai raunin fahimta wanda bai gama fahimtar sunna ba, amma sai ya zo yana ba da fatawa akan manya-manyan malamai waɗanda suka gabata suka yi addini aiki. To irin wannan in ya faru dole malamai ba za su yadda ba, in kuma malamai ba su yadda ba to rigima zai faru, jahili zai samu mabiya, malamai su ma za su samu mabiya. Yasa sayyidina Ali karramallahu wajhahu radiyallahu ta'ala yake cewa law sakata al-jahil lartafa al-kilab, da jahili zai yi shiru da jahiliya ta kare. Da yawa za ka samu malami an dogara da shi yana amsa fatawa akan abin da ya shafi addini sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma abin da yake faɗa abin da zai rushe sunnan ne ba abin da zai gina ta ba. Domin abin da zai faɗi ɗin ba daga ma'aiki ba ne sallallahu alaihi wasallam, ba daga sahabbai ba ne, ba kuma daga tabi'ai ko tabi'u tabi'ina ba. Idan kuma abin da ya faɗi ɗin hadisi ne daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, to da kadi sai ka ga bai fahimci magana ba ne. To da zai ɗauki hadisin ya kai wurin waɗanda suka fi shi fahimta, to da musulmi sun zauna lafiya. Na biyar shi ne babba, shi ne kaidin Yahudawa. Kaidin Yahudawa yana daga cikin abubuwan da suka rarraba wato kan musulmi. Yahudawa makiyan addini da Nasara, sai kuma munafukan Larabawa. Waɗannan ukun sun taimaka wurin samun rabuwa kan musulmi. Yahudawa, Nasara, munafukan Larabawa. Wannan shi ne mafi girman abinda ya kawo rarrabuwar kai. Shi ne Allah ke faɗi illal ladzina farraqu dinahum fa'amanu bil ba'di wa kafaru bil ba'di. Sani dai cewa waɗannan da suka rarraba addininsu suka yi imani da sashen Al-Qur'ani suka kafirce masashi, ko kuma kace suka yi imani da ba'arin littafinsu suka kafircewa sashi, su ne Yahudu da Nasara. Kamar yadda Al-Qur'ani ya bamu labari, afatu'minuna bi ba'di kitabi wa takfuruna bi ba'd. To kaga anan kullum muna karantawa muna cewa da Yahudawa ake da Nasara, mu ma ɗin dole ne sai mun dawo. A jiya mun yi bayani cewa wani al-jimhumul kitaba musulunci ne, shari'a ce, wai hikimata imani ne, ɗariƙa ne, wai zakihin ihsani ne, haƙiƙa ce. To karka yadda ka yi imani da sashen Al-Qur'ani ba ka yi imani da sashensa ba. Ina kuma wannan aya ta sauka ne akan ma'abota son zuciya 'yan bid'a, sai ya zama Al-Qur'ani yana ba da labari ne da gaibi, domin ita surar gaba ɗaya ta sauka ne don kule guda su fito. Ita wannan sura suratul an'am ba kaɗan kaɗan ta sauka ba, gabaki ɗayanta ta sauka. A wata ƙira'a fara gudi nan ai tara gudi nan, sanin dai cewa waɗannan da suka bar addininsu wa kano shi'an suka zama wato jama'a jama'a, shi'an jam'u shi'ati, ai firaqan mutashayya'a lasta minhum bi shay anta bari'un minhum ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan da suka bar addininsu suka rarraba ƙungiya ƙungiya, ya rasulullahi ba ruwanka da su, ba ka tare da su kamar yadda ba su tare da kai. Innana amruhu ila Allah, kadai dai al'amarinsu abun miƙawa ne zuwa ga Allah, Allah shi ne zai sakanta musu. Summa yunabbi'uhum bima kanu ya'maluna, sannan ya ba su labari da abin da suka kasance suna aikatawa na daga rarrabuwa, sai Allah ta'ala ya azabtar da su da abin da irin azabar da ta dace da su.
wato wannan rarrabuwa ta kalai da muka fadi ba matsala dan an ce wannan dan izana ne wannan dan shi'a ne wannan dan dariqa ne dariqa ma wannan dan kadiriya ne wannan dan shazariya ne wannan dan tijaniya to wannan duka ba shi bane sun kadai ta Allah sun yadda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne yaya suka dauki batun sallah yaya batun azumi yaya batun zakka yaya batun haji basu yi Allah kishiya ba kuma sun yadda Annabi Muhammadu manzo ne daga Allah tabaraka taala sallan shine karshen annaba babu wani annabi bayan sa sannan alqur'anin nan ba ƙari ciki ba rage to menene abun matsala a wasu ibadu ne suke yi na nafilfili yawa in an karanta wannan aya waɗansu ba'arin malamai sukan ce ɗariƙun sufaye yana ciki wallahi baya ciki ɗariƙun sufaye mene ne ɗariƙa addariƙatu ma'ananta shi ne al-i'tisamu billah wal ittiba'u rasulillah wannan ɗariƙa ne yin ruku da Allah da kuma yin koyi da manzon Allah ko kuma ka ce ma'anar ɗariƙa hanya hanya ya kasu uku as-siradu as-sabiru an-nahju hanya ta farki gudabi hanya ta farki gudabi hanyoyi akwai hanya akan tudu akwai hanya akan ruwa akwai hanya akan jirgi shari'a ko kuma in ce hanyar da take kan tudu tana da abun hawa hanyar da take kan ruwa tana da abun hawa hanyar da take kan jirgi ina da abun hawa hanyar kan tudu sunan sa musulunci islam shi ne hanya a ƙasa sambar islam abun hawa akan hanyar musulunci sunan sa ash-shari'atu suwa ne ne direbobin motar al'ula mawu hanyar da take kan ruwa sunan ta al-iman kwale-kwalen da ake hawa sunansu addariqatu direbobin sunansu al-hukamahu hanyar da take kan jirgin kuwa a sama kenan ita ne kira ihsan jirgin da ake hawa a keta hazo sunansu al-haqiqatu direbobin jirgin sunansu al-kubra'u wallahi haka addini kawai yanayi ne yake zuwa abinda mutum bai fahimta ba kuma mai kunye shiru ko kuma in zai faɗi magana ya faɗi mai kyau sai ya zagi ko ya faɗi mugayen maganganu waɗanda za su zama illa a gare shi saboda haka saɓani wannan rarrabuwa da Allah tabaraka ta'ala ya yi magana wato rarrabuwan da ba a so shi ne rarrabuwa a cikin tauhidi da kuma a ƙa'idu amma rarrabuwa a cikin abin da ya shafi a rasa wannan fala ba su bihi bar ma dai rahama ne in ji Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khilafu ummati rahma saɓanin al'ummata rahama ne a wata riwaya ittilafu ummati rahma kamar misali saɓanin malaman ƙira'a malaman ƙira'a suna da saɓani tsakanin su idan kana jin ƙira'awar shi hafsu za ka rika jin wasu 'yan bambance-bambance wannan ba matsala ba ne wannan ba matsala ba amma a ce wannan ƙira'a an ƙara wata aya ko kuma wannan ƙira'a an cire wata aya ta alƙur'ani wannan shi ne matsala to haka nan saɓanin fuqaha'u malaman mazhabobi su ma haka nan su ma malaman hadisi suna da saɓani a cikin ƙiyasi haka nan malaman sufanci suna da saɓani a cikin yadda ake tarbiyyar zuciyar muridi zuwa ga Allah tabaraka wata'ala duk wannan rahama ne kuma yalwatawa ne daga Allah tabaraka wata'ala a bisa wannan al'umma almarhuma domin duk wanda ya riko da wata mazhaba guda in dai mazhaban nan ta sadu da ma'abocinta
shi kuma ya sadu da tabi'i, tabi'i ya sadu da sahabi, sahabi ya sadu da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, wannan maza ba sandan za ta kai ka har aljanna. Shi yasa Annabi ya ce man mata bi shahadati ala qari'i min adkhal aljanna. To waɗannan su ne abinda ya kamata ƴan uwa musulmi mu lura. Kar a ce ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Yahuda sun kasu 71, Nasara sun kasu 72, al'ummar sa sun kasu 73. Wani tunanin cewa wai ɗaribin sufaye yana daga ciki, ɗaribin sufaye baya daga ciki. Shari'a maganganun manzon Allah shi ne shari'a. Ɗariƙa ayyukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ake kira ɗariƙa. Haƙiƙa kuma halayensa sallallahu alaihi wa sallam shi yasa kaga mun ruko da malaman guda uku. Amma mazhaba a shari'a malamin mu Imam Malik, a imani aqida malamin mu Imam Ash'ari, sai a haƙiƙa, a haƙiƙa malamin mu shine Sheikh Tijani. Wannan ko ban yi zama inda malaman da suka gabata shekaru 500, 600, 700 zuwa 1000 in sun rubuta sunansu za ka ga sun rubuta Al-Maliki ko Al-Shafi'i ko Al-Hanbali ko kuma Al-Hanafi. Idan suna bin wata dalila za ka san fa Al-Shazali ko Al-Qadiri ko Al-Naqshbandi ko Al-Khawati. Yanzu ne duka abin ya canza. Ba magana ma wai a ce wannan al'amarin ya yi zurfi ba magana, a'a wai kafirai Allah ya kyau. Allah ya kyauta. So na ga yana da kyau mu lura da kyau da su malaman mazhabobi, da su malaman aqidoji, da malaman dariku, dukkansu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa kulluhum min rasulillahi muntalisu garfan min al-bahri aw rashfan min ad-diyani wa waqifun ladayhi inda hadihim min nuqtati al-ilmi aw min shakalati al-hikam. Kuma mun gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da muka zama malikawa a musulunci, muka zama ash'ariyawa a imani, muka zama tijjanawa a isani. Shi yasa za ka ce mu Sheikh Ibrahim yana faɗi a wani wuri yana cewa wai fa malikum wani umaru ahmadu kulluhum kaza shafi'i launahu aslama lufu. Ai ba sahabbai ba, amma koyinsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duniyar ilimi ta yadda da su ta sallama musu. To daga banan su ba da duhu ya cika duniya sai ce kazaka Abul Abbas Ahmadu Sayyidi, kazaka Junaid Sariq Al-Ainul Kirbi. Yana da kyau mu dani bayani takaitacci domin hankalin mai sauraro ya kamo mai muke ne. Shi addini kamar kwanye, addini ba kamar kwayeki, yana da bawo, yana da wani leda kamar tantani, sannan yana da wani mene ne ake kira shi tari, akwai farin tukuna, sannan akwai gwaigwa shi ne a ɗorawa. Wannan bawon mai ƙarfi shi ake kira shari'a. Wannan tantanin nan da ake gani farin nan shi ake kira ɗariƙa. Wannan waibu, wannan ɗorawan shi ake kira haƙiƙa. Kana iya cewa kuma ɓawan shi ne shari'a. Akwai wata leda a kan tantanin, wannan leda ita ce tauhidi. Wannan tantanin nan da kake gani fari, wannan shi ne ɗariƙa, shi kuma waibuwan shi ne haƙiƙa. Haka al'amari ga tafiya. Shi yasa ɗariƙa za ka iska aikin ɗariƙa a mukuli, istighfari salati la ilaha illallah, istighfari salati la ilaha illallah, banda wannan babu wani abaci. Istighfari salati sai kuma wasu ayoyin alqur'ani irin su ta'awizi, basmala, hamdala, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin, sai kuma addu'a ga magabata Allah ya saka musu da alkhairi. Shikenan ɗariƙa. Shi istighfari din nan da aka ga muna yi ma'anan shi wanka, salatin annabi ado, la ilaha illallah
halartar fadan Allah ana jalisu man zakarani ni abokin zaman mai ambato nan sai dai ita kanta dariga tana buƙatar abubuwa guda hudu wanda bai da su to yana da wuya kaga ya amfana abu na farko shine izini abu na biyu shine sharadi abu na uku shine adadi abu na hudu ladabi al-izn wash-shart wal-adab wal-adab dewa adan ga mutane da charbi wasu ma yan tsubbu ne sai a ce yan dari ba a iya bambancewa tsakanin yan dari da masoyan yan dari yanzu da kamar na fito na mun sha ruwa na ga an nuno wani bawan Allah ne malami yayi tafsiri ya kare ana dauke shi sai aka nuno wasu bayan Allah su kuma da charbi suna cirewa mata aljanna sai nake ga wannan muke da na ce gagan yanzu wanda suke kallo na ce ka dan dari ake yan dari da na cire aljanna wani abu ne wanda tun musulmi in yana da ilimin sanin sai ya iya yi amma ba dari ba me ya hada dari da mu Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala kunyan gasta ta taba yin rashin lafiya ba ma na aljanna ba zazzabi ne mai zafi aka gaya masa ya ce maganinta yana zuwa sai da almajirinsa sai ji Ali Tamasini radiyallahu ta'ala ya zo sai ya ce ku gaya masa shi ne zai mata addu'a ta warke shugaban Tijjaniyar garin to ya za a samu dan su mutane suke suna yin abubuwa irin na tsubu ko wani abu na na ruqiyya ko wannan duka ba kowa zai yi ko musulmi ko musulmi zai iya taimakon yan uwansa musulmi ba inda ba amma kar a dauki wannan a saka shi a cikin gari a ce kida gari ka rawa gari ka laya gari ka cin rubutu gari ka hayaki gari ka maulidi gari ka sadakan uku gari ka sadakan bakwai gari ka sadakan arba'in gari ka haba waɗannan wasu abubuwa ne wanda duk musulmi ya iya yi duk musulmi zai iya rubuta alam na shara ya sha duk musulmi zai iya rubuta ayatul kursi ya sha duk musulmi ya iya rubuta al-ajabu ya sha annabi rasulu ya sha saboda wannan nazilu min al-qur'ani ma huwa shifa'un lin-nas amma ba wai gari ba abin da yasa dariƙar ta tage mu sosai shi yasa duk wani abu da aka gana yi na bid'a ko wani abu da sai a ce ɗan dari ka saboda su ne suka daɗe su kuma wanda za su yaƙe su kwanan da suka sai suke ɗauka kamar duk wani wanda yake bid'a tun da ake yin bid'a ai dari ka ce wa a'a a dari ka wuce ai ahlus sunnati haqiqatan kuma sufiya to da ka duk mutumin da bai lura da wannan al'amura guda hudu ba baba Tijjani ne izini sharadi adadi ladabi ko maulidin da aka gane ai ba dariƙa bace annabi na kowa ne idan kuma ta ce ɗan dariƙa ne suke to shikenan ɗan dariƙa sun fi kowa san annabi kenan sallallahu alaihi wasallam to da ka bai kamata musulmi ya dauki wani abu mai muhimmanci wanda ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya danganta ma waɗansu ba kamar ya zage su amma ya yabe su ne maulidi duk musulmi zai iya yin maulidi ba sai dan dari ba to laka ita dari ka istighfari salati la ilaha illallah ya sa ubangiji ya ce innal ladhina kafaru wa zalamu lam yakun lahum ma'ad yahdihim dari ka illa dari ka jahannam